Ya Allah, Allah ka sa wannan baiwa taka ta so ni. Ya Allah, Allah ka sa wannan baiwa taka alkhairi ce a gare ni. Ya Allah, Allah ka sa ni, Allah ka bani ikon jure duk wani wulakanci da za ta yi min. Allah ka amshi addu'a ta. Hakika Allah mai gaba addu'ar bawansa ne. Amma fa ni tuni Allah ya bani nawa zaɓi. So daga zuciya, so daga zuciya, so daga... Alhamdulillah, na gode wa Allah kin zo a daidai lokacin da ya dace. Dan na san da ta ra'ayinki ne ba za ki zo nan ba. Wai me yasa ka san bana son ka? Kake wahalar da kanka da waccan kucakar. Wallahi zai ba da kani bane. So ne daga zuciya. Na yarda da maganar ka, amma fa ban yarda akwai wani so da zai rufe min idanu, ya rufe min zuciyata ba. Shan ƙaunar ki ne a jikina Ki yarda da ni. So gaskiya ne. Dan shi aka yi duniya kuma dan shi aka haifa. so daga zuciya, Shi so shi yake tada na zaune tsaye. Kuma shi yake zaunar da na tsaye. Kuma so shi yake juya mutum duk kuɗinsa duk mulkinsa. Balantana kuma ni bawa a gare ki. Duk wannan kalaman naka ba za su yi tasiri a zuciyata ba. Dan na faɗa maka ina da wanda nake so. Kai ma kuma kana da wanda take son ka. ki bar ni na sha wuya. Wallahi ba na son ta ba na ƙaunar ta. Na rasa yadda zan yi da ita ne kawai. Ita take bibiya ta. Wallahi Abdul ina son ka. Dan yanka jikina da wannan wuka in ta isa ita ma ta yanka nata. So daga zuciya, Ai ina sai ku masoya ba zan iya ba. To ai hakan ba soyayya bane. Hauka ne kawai da rashin hankali. Kar ki kuskura dan kina yanka jikinki. Haka zai samu wata ya rabu da ki. Ta yaya zaki hallaka kanki akan namiji? To me kike jira? Yanka mana. jara fitar so tsallake ta wane ɗan adam. Yanzu dai ina zuwa. Yau ban ganki da jaka ba. Inda ka aike ni. Ani da shan ƙaunar ki ne a jikina tun filazal. Ya mi jiki ya mamaye kuma baya fita har abadan. So daga zuciya na yi miki ba dan wani abu na ki ba. So daga zuciya ya bi jiki ya yi mamaya. Ki yarda da ni ya so kar ki bar ni na sha.